withdraw, sannan muna da inda aka sa transfer, sannan muna da inda aka sa convert. To amma a nan wajen is very important, duk lokacin da zaka turo token ɗinka, in aka ce da a turo ma token, wannan kuna ganin P2P kenan, inda aka sai da coins ɗinka, wannan kuma inda aka yi receiving coins, kamar ala so a turo, kana da kuɗi akan Binance, kana so ka turo kuɗinka cikin wallet ɗinka, to is very advisable ka yi amfani da spotting, ka yi amfani da spot, saboda under wannan spot ɗin shine da ka iya zuwa, kamar yanzu da ka turo kuɗi a Trust Wallet, daga Trust Wallet ɗinka ka turo shi zuwa Bybit ɗinka, ko kuma daga wannan, daga Binance, ko daga duk wani exchange da za ka turo, duk wani virtual wallet exchange wanda za ka turo kuɗi, to ka yi amfani da spotting ɗin nan naka. Za ka zo under inda aka sa spot ɗin nan, sai ka zo ka fara taɓa spot. In ka taɓa spot, a under spot za ka ga inda aka sa wannan deposit, withdraw, transfer, convert, replacement, repayment. To kana ganin is very important. Nan wajen is duka inda ka tura kuɗi, kamar kana so ka tura ma wani kuɗi, ka yi make sure ka tura kuɗinka zuwa spot. In ka tura shi zuwa spot ɗinka, sai ka iya tura mutum, ko ka iya yi ma mutum, za ka iya zuwa under withdraw kenan, inda ka yi withdraw ka tura ma wani kuɗi, kamar za ka tura kuɗi zuwa wani wallet. Tura kuɗi zuwa wani wallet spot da ka yi amfani da shi, amma in da ka yi wannan P2P da ka yi amfani da funding, to da ka je ka make sure kuɗinka na cikin wannan withdraw section ɗin, sai ka zo nan, in yana cikin spot ɗinka, sai ka zo ka danna kan inda aka sa withdraw. Ta under withdraw da a baka wannan section ɗin da ake kai selecting. Ala misali ina son tura USDC ne, sai a USDT ne, sai in zo nan in sa search a nan under inda zan sa search ɗin nan, sai in zo in sa search. To kaga in kai search nan, za ka zo inda ka sa USDT, ka gani za ka zo ka sa USDT, kuna ganin. Ta a nan wajen in ka sa USDT, kuna ganin gashi nan da ka sa abin da ake ce ma USDT. To za ka a nan wajen da a baka inda za ka sa address wanda za ka tura ma, da ka network ɗinka, da ka yi tapping network, in wannan TRC20 ne da ka tafa, in wannan ne da ka amount, da ka tafa amount ɗin da ka tura, kaga minimum 1.6, da ka sa amount a nan wajen. To kuma kaga nan ala iya tambayar ka biyu, kana iya turawa a cikin, za ka iya amfani, za ka iya barin shi akan spot, ko kuma za ka iya barin shi akan funding. To kaga nan ma sun fi ma Binance, in Binance ne sai da a spot kawai ne, amma anan kana iya ka sa shi a kuɗin, yana iya zama yana cikin spot, yana iya zama yana cikin funding. Kaga sun baka two account, kana ganin nan spot ko abin da ake ce ma funding. To kaga daga derivatives da ka tura ba za ka iya, amma in kuɗin ka na kan spot kana iya turawa, in kuma yana kan wannan funding account kuma za ka iya turawa mutum. To in akan spot kuɗin ka yake, za ka zo ka yi selecting ɗin abin da ake ce ma spot. In akan funding yake, za ka yi selecting abin da ake ce ma funding. Alal misali akan funding yake, in ka taɓa da ga wannan arrow ɗin na wannan yellow ɗin nan, za ka gashi yana kan wannan. In kuma na taɓa wannan, za ga ya dawo sama kan spot kenan. To yana da wanda kai select, kai tsaye sai ka zo ka danna inda aka sa withdraw a nan wajen, kai tsaye za ka danna withdraw. Shi ne takan bayanin yadda za mu iya withdrawing a cikin wannan platform ɗin. Kuma wannan in ya zama wannan, ka gani on chain kenan, in ya zama wanda zaka tura ma daga can wani wannan yake on chain. In kuma ya zama wanda zaka tura ma Bybit ne, Bybit to Bybit ne, zaka iya internal transfer kenan, wanda ya zama tsakanin Bybit da Bybit. Zaka iya ansan email din shi, kana ganin zaka iya amfani da email, zaka iya amfani da phone number, zaka amfani da UID, amma mun fi amfani da email. In ya zama Bybit to Bybit ba sai lalle bane zaka yi amfani da email da phone number da wannan wanda zaka tura mutum. To shine takamaiman bayani na wannan, saboda shi yana zero fees, ba sai kai an yi charges ɗinka ba, zaka yi amfani da wannan. In kuma amma na recommend duk wanda zai transfer, the most important baka sani ba, in baka kai zama mutum ya ce ma ai Bybit ne zama ko wallet inda baka na Trust Wallet ne, kaga za iya samun matsala. To ka da on chain ɗinka shine the most secure way of sending money. To shine da zamu iya withdraw a cikin wannan platform ɗin. To kana ganin, to shi ma a nan wajen in ya zama da ka iya receive, kana so ka yi receiving token, kamar kana da kuɗi a cikin Trust Wallet ɗinka, da ka turo shi zuwa Bybit ɗinka, to za ka iya zuwa under inda ka sa deposit, sai ka ɗauka address ɗinka. Don ka zo wajen deposit, a nan wajen da ka iya neman duk wani token da kake so. Alal misali muna so mu turo abin da ake ce ma TRC, wannan za mu iya zuwa nan masa TRS, haka na mishi turo. ya ga in kai searching din TRS za ga gashi na ya fito, sai kai selecting din shi. To kuna ganin a nan wajen dai baka
copy sai ka zo ka danna kan copy. To a wanda network din nan kaga ya ba mu TRC20 account. In na bi wannan ne zaka iya kai selecting din network a nan wajen, amma in kai selecting network in babu kuma shikenan kawai da ka copy. To bayan ka copy da ka zuwa ka tura mutum, to mutum wannan address din shi da ka tura mutum da turo ma kuɗin ka, shikenan abinda muke faɗa muku. To shine inda zaka iya deposit, da ka ɗauka wannan deposit shi dai baka dama ka kofa address ɗinka kuma ka zaɓa in BNB ne zaka iya zuwa under search nan wajen sama ka yi search duk wani crypto duk sunan wannan in BNB ne da ka sa BNB za ga ya fito haka, za ga shi ma zaka iya selecting din shi BNB nake so. In kai selecting BNB kana gani a nan wannan zai nuna wa inda ka sa copy. In kai copy kana gani da ka iya zuwa ka tura mutum sai turo ma inda zaka iya kofa address, ko kuma ka tura mai wannan abun hoton naka. Wannan in ka tura mai to shi ma zai iya ya sa wannan ya turo ma ta wannan buy code. To shine tukawun bayani. To kuna ganin da mu iya koma bayan mun gama explanation din wannan section din kenan. To kuna ganin shi ma a nan wajen kuna ga muna da wannan, muna da very important, mun yi amfani magana akan deposit, mun yi magana akan withdraw. To shi kuma akan transfer is very important, shi ma yana da kyau. To yanzu wannan transfer da mu click akan transfer, in muke click akan transfer to muna under transfer. Da na faɗa muku kuna da three type of account important. Kana ganin nan, kuna ganin gashi muna da funding, muna da derivatives. To alal misali kuɗin ka yana kan funding, amma yanzu alal misali ba kuɗi na kan derivatives nan wajen ba, kuna ganin kuɗi na kan derivatives account, sai ina so in tura shi zuwa funding account. Yanzu ina so in P2P, to ina so in tura shi zuwa funding account. To kuna ganin wajen, kun ga a nan wajen funding ina shi yake da kuɗi na wannan. To dole ina so ya koma sama, saboda wanda yake da kuɗi ya tabbatar, duk inda yake da kuɗi ya tabbatar shine a sama, wanda bai da kuɗi, wanda zaka tura kuɗi ya zama shine a ƙasa. To alal misali ta yarin mai da shi tunda nan kuma ina iya zuwa ta nan wajen in zo in taɓa wannan aro din. In na taɓa wannan aro din kuna ganin gashi nan. To anan dai ban wannan kuɗin wani account din selecting, kuna ganin nan da derivatives, kuna gani ya ce min ina da balance of wannan 120 USDC. sannan under funding account da ina daga 0, wajen spot ina da wannan abin da ake ce ma 0 akan shi ma. To yanzu tunda kuɗi na akan wannan yake akan funding, ina da kuɗi akan funding, sai in zo in click akan funding. To ku make sure nan kuna ganga wani aro ne yana nufin akan spot wannan yake. Yanzu in na taba shi nan haka kuna ga ya koma kan funding, kuna ganin gashi nan funding akan ya dawo sama. To wannan shi ma nan da wannan from wannan ga nan ya kamo, ya ce min daga from daga wannan to funding, daga zuwa funding account din turo kuɗi daga wannan zuwa funding account dina. To kuna ganin shine abin da yake faɗa mu. To kuna ganin a nan wajen sai in zo nan wajen, sai in zo ina iya in taɓa nan wajen shi ma, ko nan haka wajen wannan aro din. Kun gani yana kan funding. To a nan wajen an ban dama ina iya in ci ya turo zuwa spot, ko kuma in na sa derivative wannan USDC na derivatives kenan, amma wannan din bashi akan funding din tunda ina so ya turo min kan funding. Amma in ya zama kan spot ne ma kana iya supporting spot, kana iya taba spot, so sai bashi akan funding din. To yanzu alal misali kuna ganin anan sai aka dawo under coins. To under coins din nan wajen an ce mun ga coins nan kala. To yanzu sai in zo nan din taba nan, kaga an ce mun coins ɗin da nake da Yadda BTC, wannan Ethereum, wannan to wannan TRC. sai ya zama coin ɗin da nake so in turo nan, ina so in tura TRC ne ban gan shi ba. To kana iya zuwa nan sama sai kai searching din TRC. ina ganin in ka sa TRS ka gani an ce ma no record phone babu shi. To kuna ganin a nan duk inda kake da kuɗi nan daga farko shi ne fara kama, tunda ina da kuɗi a USDT kun ga ya kawo min USDT ina. To kuna ganin a nan wajen kai tsaye kun gani gashi ne ya kawo min USDT, kuma ya kawo min balance ina da nake da a ciki. To yanzu in na ce tura min 20, ina ce transfer 20, kun ga gashi ne ya ce min don tura kuɗi daga derivative zuwa funding. To kun ga in ya ce min 20, kun ga a nan wajen ina iya zuwa sai in danna confirm. To kuna ganin da na confirm zai tura min kuɗin. kun ga kai tsaye da na confirm haka, kun shi kenan na ga na transfer din wannan. To kuna ganin gashi
daga nan za ku ga an sa funding 20 USDT, derivatives ina ya dawo 100. kun gani an tura min 20 da na tura zuwa derivatives, amma har yanzu total asset ɗina yana 120 duka sun da duka kuɗi na duk account ɗina ne. To yanzu a 20 ɗin nan haka kuna ganin a daidai nan wajen da ka iya zuwa inda muka sa convert ɗin nan, wannan yanzu kamar muna son yi converting ɗin token zuwa wani token. kuna ganin yanzu haka ina iya zuwa in click akan inda ka sa convert ɗin nan. Ta under convert ɗin nan kuna ganin a nan wajen ina iya cewa kuna ganin a yi min converting ɗin wannan biyu, wannan ina da USDT, kuna ganin ina iya taɓa wannan USDT, amma ka yi make sure duk coin ɗin da ka convert a nan ma akwai account, wannan funding account kenan. To da ka iya taɓa wajen wannan aro ɗin nan da kake kallo, wannan 3 hour in ka taɓa shi account ɗin kuma ganin to nan ma duk ka yi make sure duk account ɗin da ka converting ya zama funding, derivative, spot, ya zama wani kuɗin da nake so in converting akan funding yake, yes. In akan funding yake sai kai select, in akan derivative yake kai selecting, akan spot yake sai kai selecting. Saboda ka gani duk wanda ka taba haka, to duk inda ka taba, in ka taba wannan ya dawo, kun ganin ya kuma derivatives akan ɗina kenan ya kama. Inda kuma nan ma in na ƙara dawowa na taba kan inda ka sa spot, kuna ganin dai dawo kan spot akan. Amma yanzu mu bar shi akan abu misali funding ɗin, to kun ga an bada shi kan funding. To a nan wajen sai a tambaye ka wani coin zuwa wani coin zai sai coin converting, sai ka iya zuwa nan wajen ka taba ka duba duk coin ɗin da ka converting. Yanzu in Allah misali ina so converting in TRC ne, wannan TRS ɗin nan kai TRS ina so in converting ɗin shi, an ce minimum abin da nake converting daga 20 zuwa wannan, zuwa abin da ake ce ma wannan 20,000 nake iya converting. To kuna ganin a nan wajen kai tsaye ina iya zuwa in taba in ce din convert TRC zuwa wannan kenan zuwa USDT. in kuma ya zama USDT za ka conversion zuwa TRC, to yanzu sai ka zo ka taba wannan aro din na tsakiya din wannan da ya juya sama, in ya juya sama ka gani ya kuma USDT nake so in convert 1 USDT zuwa 1000 kenan. To yanzu ina ce wannan 20 din na danna maximum a nan wajen, kuna ganin kana iya ka danna maximum haka, kuna ganin gashi na danna wannan nasa dukkan abin da nake da a USDT ya mu converting din shi. kun ganin sai ya ce min in na yi converting din samu 220 USDT abin da ake ce ma 255 wannan TRC da abin ko kai tsaye ina iya zuwa ko in danna wannan convert. To kai tsaye da ka iya ka danna kan abin da ake ce ma convert, to haka da ka iya converting din abin da ake ce ma TRC ɗinka cikin sauki. To shine ta gama bayanin da mu iya converting, da kai converting dukkanin kuma da ka iya selecting okay daga USDT zuwa wannan Doge nake so, da ka iya selecting daga USDT zuwa APT, daga wannan da ka iya wannan saboda is very wannan zuwa BTC nake so in convert. To haka ne shi amfanin convert. To shine ta gama bayanin, kun ga mun ga muku explanation din dukkan wannan section din, mun muku explanation din wannan sheet wannan section din. To yanzu mu je mu koma mu muku explanation din abin da ake cewa P2P. To yanzu zamu koma cikin home section din, kai make sure kana ka kuma cikin home, ga kuma cikin home daga nan sama daga inda ka sa P2P, wannan shine is very important da ka ga inda ka sa P2P. to in ka danna kan P2P kuna ganin gashi nan daga inda ka sa, sai ka zo ka danna ainihin wannan acknowledgement, in ka danna shi kai tsaye. To kuna ganin a nan wajen under P2P muna da abin da ake cewa buy, muna da abin da ake cewa sell. To kuna ganin a nan under P2P kuma muna da abin da ake cewa account din mu, da mu iya ganin nan ga P2P nan daga sama, kuma muna iya ganin ga wani aro nan daga nan wajen, kuna ganin muna iya taba shi. To muka taba shi kuna ganin akwai account kala kala, kuna ganin akwai one click buy crypto in second, sannan muna P2P wannan muna da kuma fees, wannan kaga top up balance via wannan bank transfer or banka, kana iya amfani da bank ɗinka kai wannan. Amma yanzu magana mu da zamu yi kan P2P ne da mu yi magana. To under P2P kuna ganin da yanda zamu iya siyan coins ina almisali bamu da coins a cikin Trust Wallet din mu, Binance din mu, duk wani waje bamu da coins din mu, to muna iya zuwa nan inda aka sa buy, mu mishi muna under buy. To muna under buy haka zamu zo kai tsaye
sai mu zo mu ga price. Kuna ganin wannan ya ce mana dai sai mana da coins daga 9,000 zuwa miliyan 10,000. kuna ganin za mu iya sai mana, amma ka ganin an sa ineligible to wannan bai ciki, wanga an cire shi. Sannan a nan wajen kuna ganin wannan ya ce zai siya wannan zai sai mana da token a matsayin 914 USDT. wannan $1 zai sai mana da shi a 114 abin da ake ce muna 114 naira shine 1 USDT, amma dai sai daga na 20,000 zuwa 109,000 to shi kenan. to shine ta kawo bayani. Shi kuma wannan ya ce dai sai muna da na 19,000 wannan zuwa nan wajen. To a nan wajen kuma za ku ga nan gashi nan inda currency din yake yana in ka zo baka samu naka a Najeriya ba ta inda zaka iya canza shi kenan. Da mu zo inda ka sa wannan currency din, kuna ganin gashi nan da mu yi click a nan wajen. Muka yi click a nan da mu ga duk wani currency na wajen da mu iya canza currency da muke so. To alal misali kai yanzu ka same shi a dollar ne, kana so ya koma kan naira, da ka iya zuwa ka danna NGN. kana ganin gashi nan mun danna kan NGN haka, to muka mai da shi kan NGN da ga min selecting din shi, to da mu ga price din mu wannan naira kenan. to shine ta kawo bayani. To a nan wajen filter din is very important, da ka iya zuwa ka taba wannan filter din. muka taba wajen filter din nan, to a nan wajen kuna ganin ya shi mun show only verify. kana iya ka ce a turo ma in kana so kai saving din kanka daga scammer ko wani matsala, ka ce mana showing din only verify advertiser. za mu iya clicking akan nan section din, sai ka zo nan wajen inda aka sa wannan sai kai clicking din shi. muka taba nan wajen haka, na ganin gashi ne ya mana makin, sai mu zo nan mu danna inda aka sa confirm, sai mu danna inda aka sa confirm din nan. muka danna kan confirm, to kuna ganin nan an samu da verify person da za su da wannan kenan suke online. gashi nan wanda aka verify, wanda aka yadda da su, to muna iya siya a wajen su. kana ganin wannan 5,000 zuwa wannan 10,000 zuwa wannan. to kaga is very important. to kaga abin ya klika akan wannan. muka klika akan wannan, to kana ganin nan wajen da mu siya token kamar na 30,000 a wajen wannan. muka sa mai 30,000, ka gani sai ka ce in ka sa da mu siya 30,000. kuna ganin da ya kawo mana buy nan wajen. to kuna ganin ya yi mana buy a daidai nan wajen. to ka gani nan wajen kaga ya ce mana dai sai muna da na 5,000 ne zuwa 1000 wannan. yanzu ka zo ka sa 2,000, ka ce na 2,000 da ka siya, kaga muka sa 2,000, kaga ya ce mana the value is below limit. kaga ya ce minimum is 5,000. zai faɗa ma baka kai iya abinda kake. to definitely da kaga ya kama ka, to ba za ka iya siya a wajen wannan ba, saboda shi daga 5,000 na shi ya fara. to nan wajen da ka iya muka sai mu ƙara zero, kaga kuma 20,000. kaga ya ce mana mi buy. to kuna ganin to muka yi click akan da mi buy a wajen wannan, da waga ya kama loading. to kun gani a nan wajen kaga an ce mana contact wannan seller, za ka yi contacting din shi. to kaga nan in ka sa wannan duk lokacin da ku sai coins, kai make sure inda ka san kuɗin ka na kan online ɗinka, to kai so kai click kai pay ka tura mai kuɗi, kai click akan pay now, kai kuɗi kaga ka biya shikenan. ka gani a nan wajen za ga komai information din shi. ka gani za ka iya contacting din shi. in ka aka ce contact seller, in kana da wani magana da ka tambaye, za ka iya click a nan wajen. to za ku iya chatting a nan, za ka iya ce mai hi I want menene duka da abin da za ka ce mai, za ka iya gani a daidai nan wajen. za ka iya mai hi, kana ganin. to in kai mai hi, to kuna ganin sai ka zo wannan, sai ka zo inda aka ce wannan, kaga ga information din shi ne gashi kuma. sai ka zo ka danna inda aka ce wannan pay now, sai ka zo ka ce ka pay. kaga nan an ce pay now, kaga a nan wannan za ga inda aka ce complete payment. sai ka danna, ka gama biya ka zo ka danna complete payment. kaga an ce ma wannan please use Ibrahimleveltech when making the payment. ka yi amfani da sunanka wanda inda aka yi making the payment. kaga ni make sure not remarkable sensitive a menene duka. sannan a nan wajen za ga wannan din shi nan ga inda. to kuna ganin a nan wajen kana ganin ga wannan din shi nan, ga abin da ake ce ma wannan name din shi, ga wannan account number din shi, ga wannan din shi pampe din shi, ya cika biya cikin pampe. to yanzu zaka dau wannan information din shi haka, kana iya kai screenshot din shi ka je ka biya. ka gani nan ka iya zuwa ka danna inda ka sa copy, kai copy din
wannan address din shi da fanpay da sunan shi duka kai payment. To bayan kai payment kai so ka zo ka danna wannan payment complete. To in kai payment complete shikenan to kai make sure ka gama biyan kuɗi kan wannan minti 15 aka baka ka gama kaga saura minti 12. To sai kai so ka je ka biya kuɗin, ka biya kuɗi ta kamar cikin bank ɗinka da komai da komai. In ka gama biyan kuɗi kamar yadda zaka tura mutum kuɗi ta banki, kamar ka je cikin wajen POS ka ɗau wannan details ɗin nashi ka tura mai kuɗi. In ka da app kai amfani da app ɗinka, in kuma POS ne ka je ka biya da kuɗi ka je ka bayar da kuɗi. Duk yanda dai zaka yi payment dai, in kai payment bayan ka tabbatar dai ka tura kai sorry kan wannan time ɗin ya cika, kan ga kallon wannan time ɗin sai ka zo ka danna wannan payment complete, sai ka danna kan abin da ake ce ma payment complete. To shine takamaiman bayani to na wannan video din ya kusa kaiwa 40 minutes, ya kamata mu tsayar da shi, amma nan gaba za mu kawo muku yadda ku iya sayar da coins, amma yanzu mun nuna muku yadda ku fara siya da sauran abubuwan da ya kamata. Duk abin da ba ku gane ba kuna iya ƙara mana tambaya a comment section ko kuma ku shigo cikin Telegram ko WhatsApp din mu. To ka kumanta ni ne naku Ibrahimleveltech, ka kumanta kuma like wannan video din, ku share ku yi mana haka, saboda haka zai taimaka mana. Nagode, sai anjima.